Zikiri yana da sharaɗi guda hudu. Na farko, la'akari da lokaci. Idan har annabi ya ce a yi wannan zikiri a lokaci kaza, to karka yadda ka canza lokacin. Na biyu, adadun. Idan annabi ya bayyana adadi na yin wata addu'a ko zikiri, karka yadda ka wuce. Na uku, idan annabi ya bayyana waje da ake yin zikiri ko addu'a, to karka yadda ka canza wannan wajen. Na hudu, shine idan annabi ya bayyana kaifiya, siffar da ya kamata a ce an yi wata addu'a, to nan ma karka yadda ka canza. Kaga kenan abubuwa guda hudu. Allah ka sa mu dace. Yan uwa kada ku manta ku yi sharing video din nan ga yan uwa domin su amfana, sannan za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa domin samun sababbin videos da zarar mun daura. Ga videos na gaba duk ina sa muku domin ku samu ku kalla domin ku amfana. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.